labarina of the week, labarina of the week. A ganin ku labarina of this week kadan daga ciki da fito. Wannan abun da mama Jamila take fadi anya ni a gani na al'amin ba sai taba koma ma Jamila ba. Duk yadda Jamila take al'amin ba zai taba koma mata ba ko ya fara santa. Domin ya riga ya gano Jamila mata ce mai son abun duniya. Ko gobe a ce ya rasa kuɗi, Jamila za ta gudu kuma ba za ta zauna da shi ba. So ba zai iya koma mata ba. Amma ku gani kaɗan daga cikin ci gaba da zama da lawa. Idan har lawan mijinki ne Maryam ƙawarki ce, to me nasara na tare da ke? Kar fa ki manta me nasara ke zo ya ce yana so ba Maryam ba. Kuma ina ji a jikina har yanzu akwai son ki a zuciyar mai nasara. Kin fa san Maryam ita ta tallata mishi kanta, kuma ya karba ne kawai saboda ta tausaya mishi. To wannan magana me yake nufi? Yana nufin har yanzu zaki iya kwace goruba a hannun ku. So soyayya irin masu son abun duniya kamar Jamila soyayya ba ta kwarai bace, amma irin su Maryam su ne soyayya ta kwarai. Amma ya kuke gani Maryam za ta iya koma ma al'amin? Kai abin nan da ya da wuya, amma sai mun gani.